Sabuwar waƙa ta Dauda Kahutu Rarara mai taken Tangal-Tangal ta matuƙar haifar da cece-kuce da kuma ruɗani a kafafen sada zumunta. Mai sauraro barka da wannan lokaci, kana barka da jimirin sake saduwa da mu a cikin wannan sabon bidiyo namu mai albarka. Mune maka maraba lale na zuwa cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan har ya kasance wannan ita ce da ranar ka ta farko na kawo ziyara cikin wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribing, kana daga bisani sai ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shine kadai zai ci gaba da baka damar isowa zuwa ga ingantattun shirye-shiryen zarar mun daura akan lokaci. To mai sauraro, ga dai cikakken wannan rahoto da kuma wannan waka da zamu labarta maka a cikin wannan bidiyo namu mai albarka dangane da wakar da Dauda Kahutu Rarara ya sake ta mai taken Tangal-Tangal. To fa mai sauraro, Rarara ya sake aikata laifi ga 'yan kwankwasiya kamar da ya ce a baya. Idan mai sauraro bai manta ba, a ranar da aka bayyana cewa Abba Gida shine lashe zaben jihar Kano a matsayin zababben gwamna mai jiran rantsuwa, to fa tabbas tun a wayewar garin ranar ne ma'abota bibiya da kuma 'yan ɗarikar kwankwasiya ake zargin sun je sun yi wa Dauda Kahutu Rarara a aika-aika a ofishinsa da kuma gidansa, inda suka ƙone gidansa suka kuma rushe ofishinsa, suka ɗibi kayayyaki da dama daga cikin ofishin nasa. Sai dai mai sauraro, wannan al'amari ya kasance ya zama kamar izina ga Dauda Kahutu Rarara dangane da al'amura da yake aikatawa da zage-zage da yake wa manya, musamman shugaban wannan ɗarika ta kwankwasiya, wato shi kankin kansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwason. Sai da kuma mai sauraro, wannan al'amari bai kasance izina ga Dauda Kahutu Rarara ba, bisa ga dalilin na cewa bayan wannan laifi da yi da kuma wannan waka da ya saka ta sanya masa har aka yi masa wannan al'amari, to fa a halin yanzu ya sake sakin wani waka wadda ta tabbatar ya yi ta ne domin cin mutunci da kuma cin zarafi na wannan 'yan takarkaru, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Abba Gida, inda ya saki wata waka yake mata taken Tangal-Tangal, wanda wannan kalma ta Tangal-Tangal ta fara yawo ne a kafafen sada zumunta, inda aka fara jinta daga bakin Dr. Abdullahi Umar Gandoji, inda ya ce faɗar sakamakon Abba Gida yana Tangal-Tangal, wato kenan Abba Gida kawo yanzu bai zama gwamna ba. To fa tabbas wannan waka ta Tangal-Tangal ta fara da mikiya a gurare da dama na sassan ƙasar nan, arewaci da kudanci, wanda ya wallafa ta a tasharsa wanda yake wakar Tangal-Tangal. Wannan waka fa za ta ci gaba da haifar da cece-kuce a kafafen na sada zumunta. Mai sauraro, muna roƙonka da ka danna ma bidiyon alamar liking domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun daura akan lokaci.